Ta fito. A'a. Malama Sadiya. Ya kike? Tun da ina nan kofar gidan naku gaba ɗaya na ji shiru kuma ga shi kin san ɗaya salulai yanzu rabona da waya ma ni tun wata Nokia da yana sai man. To ya gida? Kai na zo ɗazu an ce man kin je kasuwa. Wallahi na. Allah sarki Allah sarki. To yayan kasuwa? Lafiya ƙara. Kai. Cikin ai gida nake ɗan jiyo kamshi. Ashe kai ne ka zo? Shi ma nan gaba ɗaya he damu na yake ji nake kamar kina a gaba na. Allah sarki Allah go. Oyo Allah dan ma na bar gilatsi na a gida. Allah bai. Wallahi ina jin ki. Na yi maka wata tsaraba da na je kasuwa. Kasuwa? Kasuwa. Oh, ce yau gyara take. Mu kika kawo man baby. Wannan sai ka rufe idon ka kyauta ce ta musamman. Sai na rihe ido. Ai wannan abu mai sauki ne da rihe ido ne. Ha ba ai ba ni. Ka bude fa. Ba zan bude ba. Menene? Bude ba yake. Baby ayi ka cire. Sai zan cire ba baby na. Wai sweet ma ne kenan. Ba da bude in kara maka koya take. Kai. Amma wani abin da zaki yake. Kuma yake rika zarewa. Ni so da yake dan bashi dan yin mintuna. Allah bai. Wallahi ina ga maki. Yau. In ƙara rihewa? Lito! Me ka kana? Me ka kana?